ga wani yana tambayan wai ya labarin bashi ne. Bashi ma ya sani ai karansu tsakanin shi da DJ Yafi ai abin ba dadi. Idan dai har ka ji wannan wakar da aka yi ta Aidani wacce suka yi tsakanin bashi da DJ Yafi ai ba sai an faɗa maka ya ta kaya ba. Amma idan kana ganin baka ji ba da waɗanda ba su ji ba, yanzu ga wakar bashi ne fa ga kuma ta DJ Yafi wacce suka haɗu suka yi collabo ta Aidani. Ka tsaya ka saurara, kuma ku tsaya ku saurara, ku faɗa mana wa'i wani bulala a cikin wannan wakar tsakanin bashi ne fa da kuma DJ Yafi. Mu je zuwa. I don't talk too much, I'm just smooth. Falyakul khairan aw liyasmut. Akwai hadisi fiqhu tauhidi arabiya cike ƴan matan da suka vola da balarabiya. Na tara makiya da na tara mabiya, na ƙara tara makiya da na ƙara mabiya. DJ Yafi ne da bashi ne fa, matsalar duniya na bai wuce na cash ne fa. Zaka faɗi ka tashi zaka yi riba, ba abinci kaɗai na ci ba da na ƙiba. Da sun gani suke kunnuwa, a ji da ni kaman kunnuwa. A yi da ni ina da rai kan mutu, yi mu gani mai yi bai cika surutu. Flow rututu, zuba ba fututu, ba wani bumburutu, akwai shi zunzurutu. Inda ni ku yi da ni gani ku bani izini ku ji gwani ku ga gwani abin da ke tafe da ni ai zan yi kyau da zamani idan kuna fita da ni saboda yan mata na son namiji mai kama da ni ku dinga shawara da ni ku dinga dan kula da ni a dinga rabawa da ni a fasa yi in babu ni ga masu yin fushi da ni ko kuma takara da ni kusan da cewa ni ne FKG ke takama da ni mama tana kusa da ni yau AB ne yayi da ni ga masu son suka da ni ubangiji kula da ni ya arziki yayi da ni talauci ya rabu da ni ya ne ko ya ne AB wata ran ka taba ni ka ji hadisi wata ran baka taba ni ba ma zaka ga tsiya ina da makiya dama mutum baya rasa makiya ku ci da ni dan ya